To fa, a yau ne muka samu rahoto akan cewar shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa ya wallafa wannan waƙa ta yarinyata. Yarinyata waƙa ce wacce ta samu abubuwa na ban mamaki wanda ba kowa ne zai iya tsayawa ya maka nazari game da wannan shahararriyar waƙa ta Nura M Inuwa ba. Na tabbatar idan ka saurari wannan waƙa daga farkon ta har ƙarshe za ta kasance izina a gare ku. Wato mutane waɗanda suka kasance a irin wannan halin, kuma sannan waɗanda ba su faɗa ba za su iya kiyayewa bi izinillahi wa iyazu billah. Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin mawaƙa waɗanda suka shahara a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kuma Nura M Inuwa ya ɗauki lambar yabo da dama a fannin waƙa. Sannan kuma Nura M Inuwa yana ɗaya daga cikin mawaƙa waɗanda ake musu wato laƙabi da masu kaifin basira. Sannan yana ɗaya daga cikin mawaƙan da babu kamar su a cikin faɗin Najeriya da sauran ƙasashe. Saboda Nura M Inuwa yana tsayawa ya tsara waƙa wacce za ta yi zama wa'azi da izina game da wasu. Saboda haka ma saurare kada ku manta, idan wannan shine farkon kasancewarku a cikin wannan tasha ta mai albarka, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar nan ta ƙararrawa, yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke ba tare da ɓata lokaci ba ko jinkiri. To ma saurare, Nura M Inuwa a cikin waƙarsa ta yarinyata ya yi abubuwan da dama mutane waɗanda suke aursaki za su hankalta game da haka, domin duk abin da yake faruwa akwai laifin wasu. Amma ya aka iya, waɗansu sai su ce Allah ne ya ƙaddara hakan za ta faru, amma fa mafi rinjaye laifinsu ya fi yawa a ciki. To mai saurari ka dai saurari wannan waƙar ta yarinyata, ko kuma in ce ‘yata ko kuma uba, mata ko kuma uba. Kada ku manta wannan waƙa tana nan tana ta yawo a social media, wato mata ko ‘ya. Wannan waƙa na tabbatar idan ka saurare ta za ta zama wa'azi ga duk wani mai aikata irin laifukan da aka yi wato sharhi a cikin wannan waƙa. Ma saurare mu kada ku manta ku dinga mana like, sannan ku dinga mana subscribing, kuna danna alaman ƙararrawa, sannan ku dinga mana sharing domin ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi wajen kawo muku shirye-shiryenmu a kan kare. To ma saurare kada ku manta idan wannan bidiyon namu ya burge ku, daure ku danna mana like, sannan ku dinga mana wato comment, domin comment yana ƙara mana ƙwarin gwiwa da karsashi da sanin irin ra'ayoyinku game da wannan tasha.